danna subscribe, danna alamar ƙarar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. A kafta. Sutura rufa katara ne, ƙarya haɗarin sufanne. wai ka bi dobar hadiri ne, Daga mai maka magana ne. da jazuli da mai munayin adam ne. Duka Yanzu zan a gurin mu ilahu abun kira ne, gundaka karɓi zaka.